sa'an ya sai da jeji sa'an ya ba za ta yi a karkara ba yau tun da jeji yanzu in ka fita ba ruwanka da kowa daurewa ma ba za ka yi ba sai ka basu sai ta kewaya ko ina ko da dare suke so za su iya tafiya su yi kiwo su dawo su kwanta kusa da rigar su zuna karkara za ta yi ba ta yi ba to shine bambancin da ake tafiya jeji akwai sake yauwa da ta idama nan gidan ni ne mai kiyo yauwa ni nake zuwa da su in shekara nan da kakan dawo lokaci yayi in kora in fita haka muke tafiya kuma muna zaune lafiya ba mu hanya da wasu da masu gonaki ba komai lafiya muke zaune tunda sai mu shekara daya ba ce mun zo ka je ba inda ka ga muna zaune lafiya da Hausa ranar juma'a da ta shige na hawo moto daga nan kwanar hukuma na biya gadar mai daga dar mai na hawo mahi an kai ni filin shagari daga filin shagari na wuce akwai wani kauye na gamar wuce daga nan na ƙara saka naka na samu akwai ainihin akwai yana da yake zaune nan nan dabbobin suka hekara dan muka taho a hanya mun doso gada mun sauka mun kwan daya washe gari mun taho mun kwana a bayan Ningi ana uku mun kwana a bayan Nasaru ana hudu mun taho ta Badungu ta ruwan kanki ta taka lafiya muka ratso jejin tukuda mun zo karshen sa kusan fedi muka kwana ana daga tashi hudu kenan to a na biyar a nan laraba kenan muka ƙara sona duk sanda aka ce ma rani ya ja to ita damuna takan faro ta yamma haka kuma ta zo ƙariya takan ƙari a yamma to haka lokaci yayi rani yayi sai a tafi sai a tarota kafin ta ƙara sunan sai a samu kwana 40 shanunka suna cikin danya kamar yadda kake gani a kudancin Najeriya haka in kaka ta yi in kama kanar nan gunnan inda muke zaune to za ka iya kwara shanunka tashi ɗaya biyu uku to in ka je can baya bushe a harkiya ya ta shigo nan ko yakan bushe da wuri tunda can ruwa yakan daɗe yana yi ko da wani lokaci to shine fikon ƙasashenmu da na kudu yawwa eh masha Allah duk abin da aka ce kana yi kana ganin ci gaba to dole za ka tsaya a kansa yanzu wanda ya bar shanunsa anan yiwa ya cin musu da wanda ya kora aje can ba daya bane can suna kama danyen da wuri ba su wahala ba za su yi ta hawa ka karuwa ta shigo yauwa gabaki da su wannan ta hawa gobe sai wannan ta hawa jibi sai wannan ta hawa kai sa a gabaki da kanka dawo sai su kammala hawa in ma ba su kammala ba in ka dawo ma shekari kana zuwa kafin danan su su murmure to ka fara hawa naka sun gama kaga an samu fiko kuma lafiyar su ma ba daya bane amma abin da yafi jan hankalin bahulati ne karuwar su shine yafi jan hankalin bahulati ne yauwa to inda ka je ka an baka karuwa bane in ka je kaga bade zaka saki yauwa in ko kana samun karuwa wurin da ka je shanunka suna rigirgin karuwa to kaga nan zaka je yauwa shine abin da ke bukata kaga wani wurin kana zuwa yanzu ka mu shekari kansa akwai wanda za a ce daga naje shanu na rigin hawa suke yi nan kuma daga naje ban samu hawa ba kiwo mu a gurin mu a fulatance ya fi noma muhimmanci da mutum darajar ma ba ɗaya ba ce yauwa mu
musamman mu nan Arewa muna da karancin gunnoma. Kana son gunnoma ma jama'a ta yi. Da kuna noma guri kuna cin abinci kamar ku misalin kun kai biyar haka. Sai mai misali mai gida da su. An karkasa eh kokin ku an bahi an kunyakin su. Sa ta daraja. To kaga a dole kiwon shi ya kamata a rika sama da noma. Yau abubuwan da suke faruwa ke. Kiwon dabbobi ya zarce haka. Mutum kiwon dabbobi in kai sa armashe kari. Misali ka samu saniya 15 ko 20 ta hau. In ta sauka ai dubun duba ta ne. Gona. Misali yanzu na noma gona guda ɗaya. Akasari dai in ɗaura da 150. To mariki dai zai iya kawo wannan amfanin gabaki ɗaya da waken da gidar ciki da komai da komai. Mariki dai aka samu sai ya kawo wannan jiblar wannan abin gona. Saboda haka mai kiwo ya fi muhimmanci. Duk bijimi ɗaya in ka kama iya da auki. Kaje aka ba kudin sai kai mamaki kuma gona ba za ka taba tunanin samu wannan kudin ba magana ta gaskiya yauwa kula ta yanci kiwo ya fi noma yauwa 100%. Ne ina da bikin yata wancan ina da suna na farko ko na biyu to wani ba ma noman ya rika ba kawai dama shanin yake bi yake zagaya ba ma jaraba noman kwata-kwata to duk inda bukatunsa suka taso shanu zai wara saudiya zai je shanu zai wara duk wani abubuwa nasa da ya taso shanun nan zai wara don asali na akwai wani duk sanda aka ce ma zai sayar garke guda zai waro in ya kawo akwai wata kasuwa nan kudu masu suka kun ba su shiga ba washe gari juma'a sai ya kado saura sai ya shigar da su wudin sai ya sai da su to kaga zai iya cika mota wannan tunda wasu shanun Allah ya hore musu wasu kuma ire suka rika daidai misali asiya ba su kare ba duk abin da aka ce ma karuwa yake sai wahala ya kare aihu ake yi yadda za a sai da shi haka sai aihu ka ko kare sa zai zo da wahala amma duk abin da aka ce ma baya karuwa to ya kare sa ba wuya haka abin yake tafiya Allah da jama'ar take karuwa haka shanun sun fi su karuwa tunda kaga mu dai na afulatan cin duk gidan da ka duba da wahala ka samu ba saniya da wahala kuma kullun karuwa suke yanzu ka ba kaman wannan garkin nan nawa yanzu za ta kalla yanzu wannan shekarar sai su samu mariki kamar 10 tunda yawanci ciki ne su nan gaba za su aihu ka gan suka aihun nan kaga ina tamana cikin gidan na ba za a aihi mutum ya kai uku babana ka kwaya sun ninka su ko babu wanda take faruwa kenan insha Allah matsalolin da suke damun mu kamar mu nan a karkara kaga duk guraren da ake kiwo da a sani na da wayo na ba a nome su a yanzu kuwa wani gurin ka je ka wuce ma a tsawa za ka wuce ana matsawa akan za ka yi tati an riga da abin an mai da shi hanya gurin da yake burtari da yanzu an kashe shi an mai da shi hanya kawai ta shigiya daga ka zo ni dan shanun ka kwaya biyu ne ka tsare sai dai ka wuce a guje inda ka dan samu fili ka tsaya in baka samu fili ba ana nan ana ta korar ka maganar burtali ba kayansa ga inan duk an nome mutum ne zai samu burtali ya dan kara kunya biyu gobe kunya uku gobe hudu a haka sai ya ga abu inda ka san fadi ne sai ya ga yanzu ya matse to shi ne matsalolin da muke fuskanta zuwa yau dan dauke dauke kana zan da shanu wani gurin ba za ka yi bacci ba sai fa kana gadi shine problem din da yake faruwa yanzu yawa kana da wanda dabbobi a wani gurin ba zaman lafiya to shine faman da ake ta fama yanzu a fulatanci
tunda nan dai ainihin iyayenmu a yadda muka ji suna ba mu tarihi shanin ainihin wanda ake soyawa masu naman da aifuwa akai akai Gombe tun ne zai niki gari ya tafi a kafar yaje soyawa a Gombe sannan kuma ya koro su da dawo ta suna na lokacin mototin ma da suke ba mu tarihi ba mu ruwan da ake faruwa kenan a tsara namu ganin kiyo shine namu duk wanda ya tsaya kiyo to ba za ka kamanta shi da wanda baya kiyo garken kansa yanzu ka zo ka duba wani kibarsu da na wani ai ba daya bane ana samun kifin kiyo kamar nan luba nan kun ga an tazihi ba to za ka kawo iyali ta samu tukunya ta tafasa shi ta tafasa shi ta kai ya huce ta samu kuriya mai kyau wankakkiya sai a sa shi a ciki sai a samu dan mai tsami haka ko da da dan cokali ne kadan sai dan ya bo kadan sai a zuba a cikin wannan danye kafin gari ya waye ya kama ya kuriya yayi bacci ya kama ya libda shi shine sai a daure gari ya waye sai shiga gari da shi ka shiga gari da shi aka sayar shine za a abun biya yawa kai mai gida ba ruwanka da wani abun biya inda zaka tafi nan kullun ka kawo to da shi za a sai abun biya a gidanka zaka sha kuma yaranka za su sha za kuma a sayar abinda ake tafiyarwa kenan da nono a bangaren fulatanci nan rani yayi haka nono yayi karanci abinci yayi karanci kaje kamar kasuwa haka zaka sayo kwano kamar na gishiri na burkunu haka zaka rika taimaka to dan abin da za a saya kalilan ne kamar kuma haka ce fa ne kacin mai haka zuwa wasu abubuwa mu ya kamata mu su kawo ba su yawa dan kananan abubuwa dai shi wannan nono yakan tare amma babba zaka iya tankarar kayan ka in ba nono ya fiye yawa ba in ko ya fiye yawa bayan wannan naman da ka faɗa ma za a iya ajiya wani abu taki tunda ga shi yanzu sun dawo za mu ta kawo da su kwana biyu kwana uku kwana biyu kwana uku tunda muna ta fadi in ka zo ka huda to fa hasan gurin kai da ganin sa hasan saniya ta kwanta abu yawa zai tashi 100% ba kikirin da shi zai tashi fiye da wanda bai sa shi hannu ba ta samu abinci mai yawa a gurin to kaga an samu riba guda biyu a nan gurin abun saniya abubuwan da yake faruwa kenan a bangaren sani harar da zamu bayar inda makiyaya take a taimaka a duba a yara to shine zai kawo ci gaba a kasa tafiye-tafiyen da ake ana ta fama da kwa shekarar da aka zaɓi wannan shugaban kasa haka a kasar Kaduna an samu matsaloli da yawa Fulani mu akwai wanda ya asarar saniya ta kai 40 akwai wanda ya asarar jama'a ba shanun ba jama'ar duk wanda mun fuskanci wannan matsalolin kuma rashin bangaren kiyon anan shine duk yake jawo mana wannan matsalolin ba wani abu tun da gun kiyon ba kai yau kamar da na dadin ba ma inda suke zuwa in ka tahi ma ba za ka fita shi da biyu ba yanzu ko magana ta gaskiya in ka tahi daga nan da rani ne in dai ka ninka yan wannan sai ka kai jihar Kaduna sai ka samu dan tsakani ka sauka kuma nan damuna za ta sauka da wuri ko ba su damu da sai shukar ma da wuri ba yawanci masara suke yi damunar ta yi nisa ku gama kiyon ku fito daga baya kuma su sa shuka
shawarar da zan bayar makiyaya ga baki daya inda aka nuna kuma ta daure ta duba ta jara mana in har aka samu wannan to za a samu habakar kiyo sa kuma a samu zaman lafiya kuma za a samu wadatar noma na nama a Najeriya amma har ba haka aka yi ba to ba yadda za a ci gaba kiyo kullun karanta shi gun kiyo karanta shi yake kullun wannan ya iba bana ba mai magana ba wancan ma diba sai shi kaga an ci gaba kenan ruwan sha bai wadata ba to za a yi abai shi gaba amma haka sai an wadata makiyayi da ruwa an wadata shi da gun kiyo to Allah ya da da ake tamani duk abun zai hayayyafa ya ninka fiye da yadda ake tamani kuma ana zaune lafiya a kasar mu ba tare da mun tafi makota ba dan fulbe min fiskanto matsalaji di shiya durdude ina da durgon da famdi ainu saboda nan haɓata nyamale yaso to yidi nyamale yaso gwamnati daro wallita min ta fana min durdude ito yarnata na ewo to tun wadi ni komai wadai su santa amma magana ta gaskiya joni wodi matsala wala durdude wala jarna yo wannan ni kawai wadi ko fama daura urare min wallita min ita na min ta durdude wani hunde remuno anjin ke bayani ne min kullu